أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وعنئم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من سعدوها وانا ɗalibai a wannan halka ta 17 ta wannan darasi da muke na siratar Nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan littafi na sira a tsangayar nan ta Africa TV 3 Hausa, wadda darasin da ya gabata mun tsaya akan abin da shafi mizah, kakaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. wannan darasin mun tashi za mu tashi akan baccin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم كان ينام على النطع تارة وعلى البساط من جلد وعلى فراش تارة وعلى الحصير تارة وعلى الأرض تارة وعلى السرير تارة، وكان فراشه آدم الجلد المدبوغ حشوة الليف وكذا وسادته. manzo Allah sallallahu alaihi yana bacci akan tabarma ta kaba, yana bacci akan fata, yana bacci akan ƙasa, yana bacci akan gado, yana bacci a ƙasa. Ko da yaushe manzo Allah sallallahu alaihi yana caccanza nau'in yanda yake baccinsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana da filo da yake bacci a kansa. amma walam ya'khudh min an-nawmi fawqa al-qadr al-muhtaj ilayhi. Annabi sallallahu alaihi baya cewa ya rasa abin da yake bare je ta bacci. A'a, baccin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai idan yana da bukata ne sannan zai je ya kwanta. In baya da bukatar bacci ba zai je ya kwanta ba, sai ya ci gaba da yin abubuwan da su amfane shi a duniyarsa da kuma lahirarsa. Ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi hadisin al-Bara ibn Azib, idan ya zo kwanciya bacci yana kwanta ne a bangaren sa na dama, sai ya sanya hannunsa haka ya kwanta akan bangaren sa na dama kamar haka a karkashin kuncinsa, sai ya wannan addu'ar ya ce rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. A wata ruwayar kuma yawma tajma'u ibadaka, a madadin yawma tab'asu ibadaka. manzo Allah sallallahu alaihi yana yin wannan addu'ar, Allah ka tsare ni daga azabar ka ranar da kake tada bayinka ko a ranar da kake hada bayinka. Imam Tirmidhi ya rawaci wannan hadisin. Hakanan Abu Qatada Allah kara masa yadda yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana idza arrasa bilayl ittaja ala shaqqihi al-ayman wa idza arrasa qabila subh nasaba zira'ihi wa wada'a ra'sahu ala katfihi. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai baccin dare, in yayi tafiya zai baccin dare, yana sanya kuncinsa a jikin bangaren damansa sai ya kwanta. wai za a rasa qabila subh, idan kuma zai kwanta gab da sallah asuba nasaba zira'ihi wa wada'a ra'sahu ala kaffaihi. manzo Allah sallallahu alaihi yana haka, sai ya daura hannayensa haka, ya baccin haka saboda kada baccin ya zama mai nauyi ta yanda ba zai iya tashi ba. Huzaifa ibn Yaman ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan zai kwanta bacci yana cewa Allahumma bismika amutu wa ahya. yana wannan addu'ar Allahumma bismika amutu wa ahya. Allah da sunanka nake mutuwa da kuma sunanka nake rayuwa. In ya tashi daga baccinsa kuma ya ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. wani lokaci kuma idan zai kwanta yana cewa alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafi'a lahu wala mu'wiya. yace Allah mun gode maka da kace da muka shayar da mu ka kuma ba mu wajen kwanciya. da yawa wasu daga cikin mutane ba sa samu wajen kwanciya. Aisha radiyallahu anha tana cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kwanta bacci yana hada hannayensa haka, sai ya busa su haka, ya hura haka, sai kanta qul huwallahu da qul a'udhu bi falaq da kuma qul a'udhu bin nas, sai ya shafa jikinsa iya inda hannunsa yake kaiwa su uku. Ibn Abbas Allah kara masa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kwanta bacci yana hura hannayensa, sannan kuma idan ya kwanta bacci Bilal yana zuwa ya tashe shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi tashi ya arwala ya je ya sallah. haka nan Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala cewa daga cikin khasa'is na baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ne anna aynahu tanaman wala yanamu qalba. idanunsa ne suke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya tashi je sallah babu wani abu, saboda ya san in wani abu ya fita jikinsa ya san, in ma bai fita ba ya sani. wannan kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake da wannan khususiyar banda wani in ba shi ba.
ya daga cikin ladubban bacci shine na farko mutum ya zo ya share shimfiɗarsa, ka share shimfiɗarka kafin ka kwanta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya zo kwanciya bacci idza awa ahadukum ila firashihi falyanfud firashahu bi dakhilihi idarihi, ya juya gautansa ko kuma mayafinsa sai ya juya bayansa sai ya kakkaɗe shimfiɗarsa ko zani ko ta riga a juya baya sai a kakkaɗe, saboda baka sani ba ko wani abu ya zo kwanta ko akwai ƙasa a kai kafin ka dawo ka kwanta din. Sannan mutum ya addu'a sannan ya kwanta akan wajen kwanciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa bismika rabbi wada'tu janbi wa bismika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Yace ya Allah ga na kwanta, Allah na sanya dama na jambi wajen kwanciyata, kuma kai zaka tare ni ya Allah, in kuma ka karbi rayuwata Allah kai mun rahama, in kuma ka dawo mun da ita Allah ka tsare mun ita kamar da kake tsare bayinka mu salihan bayi. Sannan na biyu an so mutum ya arwala kafin ya kwanta, saboda hadisin manzala sallallahu hadisin bara bil azib da yake cewa manzala sallallahu ya cewa idan ka zo bacci ka yi arwala kafin ka kwanta. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Sannan ana son mutum ya kwanta bangaren dama, sannan kuma ya filo da hannunsa din, ya kwanta haka ya filo da shi, babu laifi a gare shi. Sannan ladabi na gaba, kada mutum ya kwanta akan cikinsa da daddare ko da rana, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaha qad'atu ahlin nar, bacci akan ciki yace kwanciya ce ta yan wuta. Mutum ya kwanta akan cikinsa kwanciyar yan wuta ne. Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. A wani lafazin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bacci ne wanda Allah ya fushi da su, shine mutum ya kwanta akan cikinsa. Sannan mutum ya zo da zikiri da ake bukata wanda muka ambata kafin ya zo kwanta, kamar yadda muka gabatar. Sannan mutum ya tasbihi ta tahmidi takbiri idan ya zo kwanciya bacci, kamar yadda ya zo a hadisi na Fatima radiyallahu anha, ta zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta same shi ba, tana neman ya bata masu yi mata hidima a gida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa ku yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri kuma 34, ya fi muku alkhairi akan dukkan wasu ma'aikata da kuke so a baku. Haka nan ana karanta qul ya ayyuhal kafirun kafin a kwanta, saboda hadisin Farwa ibn Nawfal yake cewa na zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah ka koya mini, sai ya koya mini wani addu'ar cewa idan ka zo zaka kwanta ka karanta qul ya ayyuhal kafirun fa innaha bara'atun min ash-shirk, yace bara'a ce daga shirka. Haka nan hadisin Jabir Allah ya kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanamu hatta yaqra alam alif lam mim suratul sajda wa tabarakallazi bi yadihi al-mulku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kwanciya bacci sai ya karanta suratul sajda da kuma tabarakallazi bi yadihi al-mulku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa akwai wata sura cikin alqur'ani tana ceto ga wanda ya karanta ta, ita ce mai aya 30 din nan, suratul tabarakallazi bi yadihi al-mulku. Haka nan idan mutum ya tashi daga baccinsa, idza stayqadha al-insanu athna'a nawmihi fazi'an, in ka firgita ka tashi to shine ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A karanta wannan addu'a kamar Imam Ahmad da Tirmidhi so ka wannan hadisin. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka daga baccinsa, Ibn Qayyim yana cewa min tadabburi nawmihi wa yaqzatihi sallallahu alaihi wasallam, man tadabbara nawmihi wa yaqzatihi sallallahu alaihi wasallam wajadahu a'dal an-nawm. Duk wanda ya bibiyi baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga tsaka-tsakiya yake, baya ta bacci ta bacci sai an zo an tashe shi saboda gajiya ko a manzo Allah san baya irin wannan. Yana tashi daga baccinsa da wuri, yayi aswaki, sa'annan kuma yayi arwala, yayi sallah, saboda wannan shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo daga Imam Tirmidhi, hadisi Abu Huraira Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya tashi daga bacci to ya faɗi wannan addu'ar, alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikrihi. Allah na gode maka da ka bani lafiya a jikina kuma ka damun da raina kuma ka bani ikon ambatanka. Sunna ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aswaki idan ya tashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanke hannayensa sau 3
kafin ya sanya su a cikin ruwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tashi a cikin ku ya wanke hannayensa sau 3 kafin ya sanya su a cikin ruwa, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi daga bacci yana shakar ruwa a hancinsa ya fyace, ya ce saboda shedan yana kwana a khayshuma a nan cikin hanci nan, shedan yana bacci idan ɗayan ku ya kwanta. Sannan daga cikin sunnar bacci annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi daga bacci yana haka, yana share alamar bacci haka a idanunsa, ya haka da hannunsa share atharin nau, ma'ana alamar bacci a fuskarsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a hadisi Abu Huraira idan shedan yana zuwa yi kulli guda 3 a wajen kan ɗaya daga cikin ku idan ya kwanta bacci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shedan yana gaya masa cewa alayka nawmun tawil farqud, akwai sauran dare ka ci gaba da bacci. Da haka idan ka tashi daga bacci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ambaci sunan Allah, to kulli ɗaya zai kwance. Idan kai arwala kulli ɗaya zai kwance. Sannan kuma idan yayi addu'a kulli ɗaya zai kwance. Da haka sai mutum ya waye gari cikin nishadi da kuma jin daɗi, babu kasala babu kuma tsoro a tare da shi. To za mu yi tambayoyi kamar da muka saba. Na farko, ma hukumar dhahik fil islam, me hukuncin dariya? Wa ma asar tabassum fi waji akhika, me kuma hujjar zaka faɗa na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan hukuncin yi ma dan uwanka murmushi. Sannan na biyu, idrib amsalata lil mizahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaifa kana mawaqifatan lil haqq, yi bayani akan zolaya da kakaci da tsokana da manzala sallallahu alaihi yake yi ma sahabbansa. Kawo misalai da muka faɗa tare da kawo matsayin da aka ce masa ya rasulullahi me kana gaya mana irin waɗannan, ya ce kwarai ku, amma ba na faɗin komai sai gaskiya. Tambaya ta uku, yujir tawaifun min almuslimin yakhrujuna lin-nas tarh an-nikat wal hazl, fama hukmu zalika wa bima tuwajjihuhum. sai tambaya ta hudu, uktub jumlatan min adab an-nawm wa istiqaz mubayyin hukm an-nawm ala al-batn, yi bayani akan laduban bacci da kuma laduban tashi, tare da bayani akan hukuncin bacci a ciki, kwanciya da ciki, da ciki musulunci. To abu na gaba shine ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ya kasance mutum ne mai yawan ibada, mai dogara ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka manzon Allah sallallahu kullum cikin ibada yake. Shi yasa zuwa hadisi yake cewa lakinni asumu wa afṭiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ina sallah, ina bacci, ina cin abinci, kuma ina azumi, ina auren mata, duk wanda ya kauce mu sunna ta baya tare da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana biyan ibadar ta wuce masa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci bai samu kiyamul layl ba, in garin Allah ya waye yana yin raka'a 12 a rana, saboda ya biya wancan abin da ya wuce masa na dare, saboda ko rinjayar idanu ko wani abu makamancin haka ya sa bai iya samu ya kammala sallolinsa na jaraba, to yana iya wannan. Haka ne yake cewa a hadisin Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man nama an hizbihi aw an shay'in minhu faqra'ahu fi ma bayna salati al-fajr wa salati az-zuhri kutiba lahu faqra'ahu fi ma bayna salati al-fajr wa salati az-zuhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl. Duk wanda ya kasance yana karanta wani alqur'ani da dare, yana da hizbinsa da yake karanta, sai bacci ya kwashe shi bai iya karantawa ba, to manzo Allah sallallahu alaihi ka karanta shi daga sallar asuba zuwa sallar azhar, za a baka lada kamar ka karanta shi da daranka. Manzo Allah sallallahu alaihi saboda yawan ibadarsa yana tausaya ma bayin Allah da sahabbansa wajen kada ya zama suna galabaita da kuma wahala. Ya zo gidan Aisha radiyallahu anha, a daga hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa ya shigo gidana sai ga wata mata tana sallar dare, ya ce wace ce wance, waye wannan? Sai aka ce ai wance ce, ba ta bacci da daddare. sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mata alaikum min al-amali ma tutiqun fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Wallahi Allah baya gajiya sai dai ku gaji, da ku sallaci abin da za ku sallata kawai. Wa kana ahabbu zalika ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam allazi yadumu alaihi sahibahu. Wa kana ahabbu zalika ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mafi soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda mutum zai dawwama yana yi ba tare da ya gajiya ba. An tambayi Aisha radiyallahu anha dangane ga abin da ya fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
sai ta ce abin da fi soyuwa gare shi shine abin da a tabbata ana yin sa ko da dan kadan ne. Qiyamul layli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul layli mai tsawo, yana dadewa yana sallah ko da shi dogon karatu, dogon ruku'u, dogon sujada, har yana karanta Baqara da Ali Imran da kuma suratul Nisa'i a raka'a daya. Mughirah ibn Shu'ba Allah kara masa yadda yake cewa صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انفخت قدماه فقيل له أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا. Mughirah ibn Shu'ba yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah har kababin su kumbura, ce ya Rasulullah kana takurawa kanka akan irin wannan abu bayan Allah ya gafarta maka zanubanka gaba daya, wanda ka gabata da wanda zaka yi. Yace ba zan so in zama bawa mai godiya ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana yawaita karatu ne a sallarsa. Abu Salama ibn Abdurrahman yana cewa na tambayi Aisha Allah kara mata da yaya sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a Ramadan, sai take ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wucewa akan raka'a 11 a cikin sallarsa, yana sallar raka'a 4. Karka tambaya kan kyawun su da tsawon su, sai ya zauna ya huta, sannan ya sake tashi raka'a 4. Karka tambaye ni dangane da kyawun su da tsawon su, sai ya zauna ya huta, sannan kuma ya sake tashi sallar raka'a 3. su ma karka tambaye ni dangane da kyawun su da tsawon su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya Aisha inna aini tanamani wala yanamu qalbi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mata Aisha idanuna suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. Abdullah bin Mas'ud Allah kara masa da yake cewa nayi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falam yazal qa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi bai gushe ba yana tsaye, ai atala al-qiyama jiddan hatta hamamtu bi amrin su'in. Yace sai da so in gudu in kyale manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallah saboda gajiya da nayi, to amma ina jin nauyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban gudu ba. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yace babu laifi ga mutumin da yake bin liman in ya ga cewa sallar ta yi tsawo shi ya zauna ya huta sannan ya tashi ci gaba da sallarsa. Wannan abin da Abdullah bin Mas'ud yayi baya zama dalilin da zai hana wani yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana zauna ya huta a sallah, idan ya zo cikin sallah yana huta da kansa, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa anna lam tara rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan layl qa'idan qattun hatta asanna. Ba taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune ba har sai da shekaru suka mai yawa, tsufa ta zo masa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma yana sallah a zaune. Haka na wani ruwayar kuma ta Imam Muslim, Aisha radiyallahu anha take cewa lamma badana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thaqala kana aktharu salati jalisan. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yayi nauyi, shekaru suka ja, ya sallarsa ta dare ya fi yinta a zaune. Haka na Hafsa Allah kara mata da take cewa ma ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla fi subhatihi ay nafilatihi qa'idan hatta kana qabla wafatihi bi'amin fa kana yusalli fi subhatihi qa'idan. Tace ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi yana sallah a zaune ba sai kusan karshen rayuwarsa, bai wuce shekara ɗaya ba da rayuwarsa na ga yana sallah a zaune. Zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallarsa yana yin sani saboda ya huta. Idan mutum ya ga zai galabaita shi ma sai ya tashi, sai ya huta din, in ka huta sai ka tashi. Al-Qadi Abdul Wahhab yana cewa afdaluha at-tarabbu li'annahu awqar. Idan mutum zai zauna a sallah to ya huta din, to yayi tarabbu'i saboda ya fi natsuwa a cikin sallah. Haka ruwayar Imam al-Bukhari ta hadisin Imran ibn Husayn Allah kara masa yadda yake cewa man salla qa'iman, manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya salla tsaye fa huwa afdalu, ya fi lada. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajr al-qa'im, wanda ya salla a zaune yana ladar wanda yi a tsaye. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajr al-qa'id, wanda ya salla kuma a kwance yana rabin ladar wanda yi kuma a zaune. Wa hadha hadithun mahmul ala salati an-nafila lil bu'di an lil 'abd fi nafilatin an yusalli jalisan walau kana qadiran ala al-qiyam وله نصف الأجر. وأما الفريضة فلا يجوز جلوس إلا عند العجز عن القيام وله أجر كامل. wannan yana cewa za ka yi nafila a zaune kana da rabin lada, ko da za ka yi a tsaye din ka zauna ka yi za a baka rabin lada. sai dai sallar farilla ba a yin ta sai dai a tsaye, sai ga wanda tsufa ya kama shi sannan ba zai iya ba, to shi wannan ba laifi yana iya yin sallarsa a zaune. To sai abin da shafi azumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, daga hadisi Abdullah bin Shaqiq Allah kara masa yadda hadisin Aisha take cewa ma ra'aituhu sama ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan munzu qadima al-madinati illa Ramadan.
ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi wata guda ba cur illa Ramadan tun da ya zaga garin Madina. Haka Anas Allah kara masa da yake cewa an tambayi azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin wata gaba ɗaya ne ce a'a sai ya ce ki cewa kana yasum min ash-shahri hatta nara ka Allah yurid an yuftira. Muna ganin manzon sallallahu alaihi wasallam ta azumi a cikin wata kamar ba zai ci abinci ba, amma daga ba sai muka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Haka Aisha Allah kara mata da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yin azumi a cikin watanni ba sama da azumin da muga yana yi a cikin watan Sha'ban ba. Abdullah bin Mas'ud Allah kara masa da shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi a kowane wata kwana uku. Haka Mu'adh Allah kara mata yadda take cewa Aisha radiyallahu anha ita ma ta ji tana cewa Annabi sallallahu alaihi ya kasance na azumi a kowane wata kwana uku. Lam yakun yubali min ayi ayyamin shahr yasum. Manzo Allah sallallahu a kowane wata na iya azumin sa ba tare da an kirga masa wannan kwanaki bane. Haka Aisha take sake cewa dai Allah kara mata yadda cewa manzo Allah sallallahu yana yin azumi kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasum min ash-shahr as-sabt wal ahad wa ithnain. Annabi sallallahu alaihi yana yin azumin asabar da lahadi da litinin. Wa min ash-shahr al-akhar thulatha wal arba'a wal khamis. A wani watan kuma azumi ranar litinin a ranar talata da ranar laraba da kuma ranar alhamis sai ya hada kenan. Fa fi hadha al-hadith istihbab at-tanawwu. Wannan hadisi yana nuna mana cewa wani lokaci kai wannan kwanaki wani lokaci kuma kai wancan kwanaki ko ka jera ko ka jera su a waɗancan kwanaki na farkon mako ko kuma ka yi su a ƙarshen kwanakin mako. Abdullah ibn Amr yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sum min ash-shahri thalath ayyam fa inal hasanata bi asharati amsalha wa zalika mislu siyam ad-dahr. Yace kai azumi uku a kowane wata sai ya zama Allah baka lada kamar kai azumin kwana 30 ne. Duk wata in kai guda uku sai zama kamar ka azumci shekarar ne gaba ɗayanta uku a kowane wata kenan. Aisha Allah kara mata da tana cewa ta ce na ce ya ma'aikin Allah kan nabi sallallahu alaihi wasallam taharra sawm al-ithnain wal khamis. Manzo Allah sallallahu alaihi yana kirdadan litinin da alhamis ya azumi a cikin su na kowane lokaci kowane wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaskantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala wajen ibadarsa da neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana yawan kanta alqur'ani in yaji sallarsa. Karatun alqur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai sauri yake ba, aya yake karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba wai sauri yake ya ta gwama karatunsa ba, aya bayan aya Annabi sallallahu alaihi yake karatunsa. Sannan ya zo bude karatun sallarsa da abin da yake so, kamar a nafila an ga ya karanta inna fatahna laka fathan mubina. To manzo Allah sallallahu alaihi yana karatun sallah ba tare da ya tsananta ma kansa ba tare da kuma yayi abin da yake ba shine ya kamata ba. Ibn Qayyim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi in ya zo sallah yana bude karatunsa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko kuma Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya fara karatunsa da yake a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi yana yin kukan Annabi sallallahu alaihi yana zama a cikin sallah, yana zama kuma a wajen sallah. Duka dai an samu manzo Allah sallallahu alaihi yana yin kuka, musamman wajen karatun alqur'ani. Lokacin da hadisi Abdullah bin Mas'ud Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya muka karanta mu alqur'ani, sai ce ya rasulullah ya zan karanta maka alqur'ani kuma bayan kai aka saukan mashi. Yace ina so in ji alqur'ani a wajen wanda ba ni ba. Da yazo yana karanta alqur'ani sai da sutun nisa'i, sai da zo fadin Allah ta'ala waji ina bika ala haula'i shahida, sai ce ya ishe ka ya isa haka. Annabi sallallahu alaihi ta dinga kuka ya ta kuka. Ibn Battal Allah kara masa da yake cewa kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wajen tilawa alqur'ani a irin waɗannan ayoyin, sai ce li annahu mathala li nafsihi ahwali yawm alqiyama. Manzon Allah sai ya bijiro ma kansa abun da su faru a ranar alqiyama, sai zama kukansa ya tsananta. Haka yake ta kuka yana addu'a a wajen kukansa yana neman ceto cewa Allah ta'ala tsare bayansa daga azaba. Wa huwa amrun yuhiqqu lahu tulul buka. Manzon Allah sai yana kuka akan wannan. Ibn Hajar Allah ƙara masa yadda da rahama yake cewa abin da yake bayyana gare mu
annabi sallallahu alaihi yana kuka ne saboda rahama ga al'ummarsa, yana kuka saboda rahama ga al'ummarsa. Sa'annan kuma ya fi kowa sanin abin da yake faruwa da alkiyama da abin da ke cikinta da azaba da take ciki, shi yasa yake yin kukan nan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi kuka a wajen mutuwa, yana kuka a wajen mutuwa kamar yadda ya kuka a mutuwar ɗansa. Ya yi kuka a mutuwar ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam, har ake tambayarsa sai yake cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kulli shay'in wa kulli shay'in ila ajalin musamman faltasbir wal tahtasib, lokacin da yake yi ma sahabbansa ta'aziyya. Haka ne yana cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. An ga yana kuka sai aka ce ya rasulullahi za ka yi kuka? Sa'ad ya tambaye shi sai ce ai Allah na tausaya masu tausayawa ne su ma. Haka nan manzala sallallahu ana ganin kukansa a lokuta daban-daban idan sahabinsa ya mutu ko kuma wani abu makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi yana kuka mai yawa. To tambayoyin da zamu gabatar a wannan darasin guda 5 ne kawai. Tambaya ta farko, kaifa kana nabi sallallahu alaihi fil ibada wa bima kana yu'allilu kasrata ibadati. Yaya manzala sallallahu alaihi yawan ibada? Da aka tambaye shi akan wannan yawan ibada da yake me ya faɗa. Sannan na biyu, min nahiyatul fiqhiyya ma hukum man nama an wutr. Ta fuskar fiqh duk wanda bai wutirinsa ba wace fatawa zaka bayar akan wannan? Wa ma hukumu salatu qa'idan ma al-qudrati al-qiyam. Me hukuncin sallah a zaune tare da cewa mutum zai iya yin ta a tsaye? ما هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم في قراءة القرآن وكيف تحقق التدبر لما تقرأ؟ يا النبي صلى الله عليه وسلم yake yin karatunsa, ta kuma yake samu tadabburi a cikin karatun. Tambaya ta 4, uzkur namaj min buka'in nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma hukmul buka'i fi salati wa hal yufsidha. Kawo misalan kuka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuka a sallah yana bata sallah ne? Wannan su ne tambayoyin da za mu yi. Sai ta 5, kaifa yujibu ala man yaghlu fi bukai fi walidi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu yi raddin wanda yake wuce gona da iri a cikin haƙƙin iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a darasi na gaba tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hada wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.